furta amsa mini kice da ni zabi yo soyayya. Kalmar sabon ka na zo za na furta amsa min kace da ni zabi yo soyayya. So kamar tsuntsu ne in ya so za ya fure, na riga na ɗauka babu dama na cire, baya zabar jinsi na ga so kan ba'are, abinda rabbi ya tsara banda ikon na tare, ana gwada ni hakika kan gini za a tare, kin bani farin ciki duk sanadin soyayya. Kalmar sabon ka na zo za na furta amsa mini kice da ni zabi yo soyayya. mata ce ka sani ina da aji sana raya gidan ka ni mata kai kwamiji daga batun da ka tsara banda ikon na kiji zan bi dukkan umarnin iyaye baya ji sana sauka da gaske ko gida ko daji kar ka daina jin zantukan kai sana ji kunya. Kalmar so gunki na zo za na furta amsa mini kice da ni zabi yo soyayya. Da kai na fara kalmar sabon ka na zo za na furta amsa min kace da ni zabi yo soyayya. So kai figarai ya almakashi, ya sa jiki rauni ya bahar kashi, ki karrama shi dan Allah karkiya da shi, zan bi shi ko ina ni dan in tarar da shi, ba amin ni gurin so dan ina da shi, cikon burika na ke ce guda daya. Rana in ta ballo ta bi mai kauta ba, a ce kar mu zauna ni ban aminta ba, daɗi ko wuya ne ba zan guje ka ba, ruhina da naka ba a raba su ba, daɗi ke cikin so kar ku ce wuya, rike ni da ƙarfi kar ka sunkuya, za na furta amsa soyayya. Kalmar so gunki na zo za na furta amsa